'Yan tawaye a Mali na Tuareg Azawad na Kidal sun yi ma sojojin Mali tare da su da sojojin fada na haya na Wagner na Rasha kwantan bauna akan hanyar su ta iyaka da Algeria. 'Yan tawayen na Mali sun samu nasarar karkatar da kwamboyin sojojin Mali tare da su da Wagner, kuma suka yi ambushin ɗinsu bayan fada mai tsanani da ya barke tsakanin su da iyaka, wanda ya jawo asarar rayuka sojojin Mali tare da sojojin Wagner na haya na Rasha fiye da 20. Bayan wuta da aka daɗe ana barkakawa tsakanin sojojin na Mali tare da su da 'yan tawaye fiye da kwana 3 a iyaka da Algeria, 'yan tawayen na Tuareg na Mali masu fafutukar kafa sabuwar ƙasa tasu sun buɗe ma sojojin Mali wuta bayan da suka kore su kuma suka tafi da wasu a matsayin fursunonin yaƙi. Sojojin na Mali su ma sun bayyana cewa sun kashe 'yan tawayen na Tuareg fiye da 12 kuma suka rauna wasu, bayan da su 'yan tawayen suka ce sun jefo jirgin helicopter na ƙasar Mali ƙasa kuma suka samu nasarar kama sojoji tare da kwace post na sojojin na Mali da yake kan iyaka da Algeria. 'Yan tawayen na Mali sun samu nasarar yin kwantan bauna ga sojojin Mali tare da su da masu taimaka masu sojojin haya na Rasha na Wagner akan hanyar su ta komawa post. 'Yan tawayen na Tuareg na Azawad da Kidal sun daɗe suna ƙoƙarin fafutukar yaƙi da sojojin Mali domin barkewa daga ƙasa, kuma suna son su kafa tasu ƙasa, abinda ya kawo sojojin Mali sun dage da kai ɗauki bayan faɗa ya ɓarke tsakanin 'yan tawayen da kuma sojoji akan iyaka.